agogo san kake daɗuwa a zuciya ka zama jini. Duk sakon na agogo san kike daɗuwa a zuciya ki zama jini na. Jarumi shi harshe ɗan aikin zuciya ne, abin da ke cikin ta sarraka ne, amma fitar da shi wajibi ne. Kai ne sila mai haske wani tagulla, da kai da kaya mallakar wuya ne, kai ne mai faranta raina. Masoya ni dai da ke gadara, a san ki san ba na yin lalura, ko kwace za a yi mini allura. Ina da ke yan mata ki na riƙe, dukan bugu na numfashi san ki na ƙaruwa raina. Duk sakon na agogo san kake daɗuwa a zuciya ka zama jini. Sakon na agogo san kike daɗuwa zuciya ki zama jini na. Jiki ba zai yi aiki idan ba da kai ba, mai daraja gona ba a yi kai ba, soyayyar kake sa na jazaba na manta kaina, ta zamto na canza suna. Da na ji an kiraye ka sai na ji tamkar ana kira na baki kin bani so mun yi musaya, ba a raba mu kunu da gaya, muna kama kanya da magarya cikin soyayya. Mun yi nisa ba yau batun jiya, bayan kashi da ɓargo da kan jijiyoyi ke ce jikina. Duk sakon na agogo san kake daɗuwa a zuciya ka zama jini. Duk sakon na agogo san kike daɗuwa a zuciya ki zama jini na. Sarauniya TV, tashar al'umma.